labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ta faru ta ƙare dai wai an yi wa mai zani ɗaya sata. Sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana janye tallafin man fetur. Ko yaya hakan yake ga farashin man fetur ɗin? Shi kuwa sabon gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana soke duk wata harƙalla ta sayar da kadarorin gwamnati, yana mai cewar duk wani ciniki na harƙalla ya zama ciniki gaba tsada baya. Yayin da rumfar taro ta rushe da manyan baƙi a filin wasa na Sani Abacha, can kuwa daga filin Eagle Square da ke Abuja, Baba Ganduje bai samu shiga rumfar manyan baƙi ba. Karshe dai dole ya haƙura ya zauna a ɓangaren wagairahu. Ƙungiyoyin kishin al'umma na yin kira ga sabon gwamnan Kano da ya binciki harƙallar sayar da murguzan injinan nan da aka sayar na asibitin Nasarawa. Har ma suke cewar tun da CMD ta wanke kanta, ya kamata a binciki shugaban hukumar asibitocin jihar Kano don jin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyin al'umma dangane da buƙatar su ga sabon gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Nasir Salisu Zango nake muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci.